Salamu alaikum jama'a. Sunana Fatima Muhammad, amma an fi kirana da Fati Lele. Abin da ya faru da ni wanda ba zan manta ba shekarun baya shine ina boarding makarantar kwana. Abin da ya faru da ni shine muna zaune a aji da ni da ƙawayena. Sai wata senior mu ta zo, watakan prefect tema, ta zo ta same mu je hostel ɗinsu, so ba mu je ba a wannan lokacin. Ta ƙara zuwa ta zazzage mu ta ce mana mu je. Muka je hostel ɗinsu muka zauna cikin rana, cikin tsangwama muka zauna, rana ya gama dukanmu, ga farfajiyan duk jan ƙasa ne, ga uniform ɗinmu farare ne. Muka je muka zauna, muka jira ta tukunna ta zo. Bayan ta zo ta fara zazzagin mu, ta sa muka yi birgima, aka watsa mana ruwa, ana dukanmu, wasu na kuka, wasu na Allah ya isa a zuciya. Aka tattaka mana baya, duk ba a duba cewa wai mu yara mata ne ko wani abu ba, ta mana wannan wulakancin. Sannan kuma abin da ya ban haushi ne a ciki, da ta tashi sai take ce mana ina zakaru da buzaye. Sai ina tashi sai na ce mata suna gidan ubanki, watakan uwarmu ne da ubanmu zakaru da buzaye. Bayan nan aka tsamo ni a cikin ƙawayena wanda muka sha wahala tare da su, aka tsamo ni a cikinsu, aka dudduke mu, aka zazzage mu. Da daddare sai na haura na tafi gidan yayar mamanmu. Bayan na haura katanga kenan na tafi gidan yayar mamanmu. Bayan mun je ta dawo da ni makaranta, to da yake babba ce kuma kun san halin malamanmu na yanzu, sai ake irin principal ɗin ta janyo ni a jiki haka in yi haƙura. Bayan na haƙura, yayar mamana ta tafi, kawai principal sai ta fara duka na, wai waye ya ce in haura kaza da kaza. To ni abin da na ɗauka cewa wuya ba ta kisa a rayuwar nan. Gashi nan yanzu muna nan da ranmu. Abin da ya sa na ji baƙin cikin abun, ta sako iyayenmu, ta zage su, ta ci mana mutunci, ta duke mu a matsayinta na gaba da mu, ta duke mu. Kuma dalilin da ya sa muka ƙi zuwa wurinta dalili ɗaya ne. Saboda ku biyo ni zan gaya muku dalilin da ya sa muka ƙi zuwa wurinta. Bari in ci gaba da baku labarin. Mun sha fati kala-kala a rayuwa, an duke mu. Wurin lebo idan aka je sai an ware mu, an zane mu. Duk da haka ba mu ƙi makarantar ba, mun je makarantar, muna zaune cikin makarantar, ba mu ƙi makarantar ba. Kuma babu abin da ya hana mu yin karatunmu. Muna nan muna yin karatunmu, muna duk wani harkokinmu da ya kamata mu yi a cikin makaranta. Still ba mu tsallake daga cikin wannan tsangwaman ba, muna cikinta. Su sa a duke mu a hostel, in sun je class su duke mu. Duka wannan abubuwan yana faruwa. Sun mana don mu ji haushi ko kuma don mu bi su, amma duk da haka fa ba mu bi su ba. Saboda me? Duk abin da za ka yi a rayuwa ka zamana kana jin tsoron Allahnka. Allahn da ya sa ka a wuya shi zai cire ka. Yanzu ina suke? Sun tafi. Kun san dalilin da ya sa muka ƙi zuwa wurinta? Bari in gaya muku dalilin da ya sa muka ƙi zuwa wurinta. Sun kasance cewa 'yan lesbian ne, wata ko maɗigo kenan. Sai sa muka ƙi zuwa wurin saboda tarbiyyar gidanmu ba haka bane. Malamai ma tarbiyyar da suka bamu a makaranta ba haka bane. Saboda haka babu yanda za a yi mu bi gurɓatattu don mun ga wuya. Don Allah, don Annabi, in akwai wanda ko wata da za ta tsinci kanta halin nan, ta ɗauka cewa wuya baya kisa. Wannan shine abin da ya faru da ni wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba. Beautiful.